Kwanza akoma azaona, please. We have started this program. Please get seated and be organized. Dr. Suleiman Bagire and Elder Soni Moniedafe, please come forward for opening prayers. Dr. Suleiman Bagire and Elder Soni Moniedafe. Let us pray, Christians. Our Father in heaven, we thank you for this day. Father, we glorify you, we magnify you. We thank you, Lord, for bringing us here. We commit ourselves into your hands, and we ask that you take control. That everything we discuss bring glory to your name and peace and harmony to Adamawa state. Father, take all the glory, for we ask in Jesus' mighty name. Amen. Thank you. Salla Nabi al-Kareem. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Ya Allah, wa nazama da mikir Allah kama nalaa gulanchi. Duka unlam da tolam da tajam na barka achkeza. Adawman wa Adamawa. Adawman ya jahal wa Adamawa APC. Allah, kadawman ya jahal wa Adamawa hanyan shikaba. Allah ora mu hanya dede Allah kabab ne sarki ka mun muke da shugaban kasan mu da senatocin mu da sauran dukkan jagororin mu da house of representatives da gwamnonin mu da dukkan wayanda suke mana jagoranci Allah ya taimake su Allah kabab sana Allah kabab ora mu kan dede amma kula ila illa wallahi yumma yunda sama wa jama'a ne sai kuma da bisni ya Allah ba ya APC next level masu girma manya-manyan bakinmu wanda yau suka samu kasancewa a nan saboda wannan zama mai albarka na iyali jami'ar APC na jihar Adamawa barkanmu da warhaka a gurguje a wannan gurgi a cikin bakin da muke da su a nan yau akwai danmu mai aiki kamar agogo dare da rana domin a haɗa kai da adalin shugaba Baba Buhari a kai Najeriya ga tudun nasira wannan bako ba shi ne barista Bones Gida Mustafa secretary to the government of the federation har ila yau akwai wakili na northeast a kwamitin rikon jami'ar APC na ƙasa wanda a turo ƙoƙarinsa yadda wannan jami'a za ta haɓaka a dalilin ƙoƙarin da suka yi da kuma suke yi wata jami'a ta rufe gaba ɗaya ƴaƴanta sun dawo APC wannan ba kowa ba Professor Sharia Senior Advocate of Nigeria Officer of the Order of the Media Professor Tahir Mamman Akwai shugaban jami'a na riko na jihar Adamawa Alhaji Ibrahim Bilal muna da tsohon gwamna gwamnan da ya kafa APC a tuba a jihar Adamawa inda aka samu cika
Zakia, distinguished Senator Mohammed Omar Jibril Abiyo.
Prophet Pirate
daya amma zan sake kira shugaban majalisa na jiya Adamawa barkamu da waraka an ce ba lokaci muna matuƙa farin ciki yanda dukan kwanan iyayenmu da manyanmu da shugabanninmu da kuma chairmanninmu da ƴan shugabannin jam'iyyarmu kuma komishinoninmu duka mun samu dama a daren nan duk mun samu dama mu ji sabo daga shugabanmu yayanmu Professor Tahir Mamma zai zai mana bayani yadda za mu yi Congress namu dalla-dalla kuma muna farin ciki da goyon bayan da kuka bamu a wannan kankanin lokaci ina tsammani wanzu yau muka fara kira amma yanzu ga hota cika tabu shugabanninmu a madadin jam'iyyar APC muna godiya don haka usaini mu saurara mu ji sabo diga shugabanmu wata manyanmu mun gode sannan kasafin nanmu mu ji abunda ya taro abunda ya sa muna taro a nan yau mun gode Allah ya saka da mu ya tura former chairman na jam'iyyar APC yaya mazuje ya wakilce shi kuna masa mukaraba ba tare da ɓata lokaci ba zan kira na wurin magana kamar yadda shi shugaban jam'iyya na riƙo ya ambata wa Professor Tahir Maman domin ya faɗa mana makasudin wannan taro da kuma ya yi mana bayani. Mai girma Prof. My junior brother, Senator Abo,
and other distinguished senators, former and our elders here. The VAR APC hard national.
président fitte shugabane delegate daga world handsman national idan ban manta ba wannan bayanin din suna social media an aika ku kaina amma dun muhimmanci na wannan tsare tsare din zamu bada zan bada a takaice abin da ke kushe a ciki to sai mu yi hakuri na minti goma zuwa sha biyar haka na ɗaya kafa shirin kafa shugabanni daga ward za a ɗauke shi deki-deki kama daga ward an start a program na kafa shugabanni daga ward baya za a zo a shiga na local government baya wajen a shiga state kafa za a shiga national court to yanzu kamar yadda kuka sani an kafa 31 ga lokacin da za a yi program na fitar da shugabanni a world level wanda shi ke program ɗin a takaice ya dai fara daga 19 wajen sayar da forms da kuma screening wanda za a yi tsakanin 29 zuwa 30 kafari zaɓuɓɓukan 31 akwai appeals lokaci na appeals daga 2 ga watan August zuwa 7 ga watan August offices kuma waɗanda za a musu ba sai na yi muku bayani ba offices 27 da delegates 5-5 na government da na states su ma duk a lokacin za a fitar da su ta damu sosai da harkar mata don haka fi waɗanda maza za su biya a wannan karon nan mata za su biya kashe 50 50% shi ake da mata za su biya ya za a kare wayannan zama mutanen na ɗaya kamar yadda na fara fada jam'iyyar APC jam'iyyar ce na democrat wato jam'iyyar ce wadda ta jingina a kan ƴaƴan party ba wai na shugabanni ba don haka ke cewa grassroots shugaban kasa ya shannana ta wata cewa jam'iyyar party na APC daga kasa take girma ba wai daga sama take saukowa ba shi yasa na ɗaya tsarin wanda aka fitar za a fitar da shugabanni ne da zaɓe daga ward wayannan offices 27 ɗin nan za a zaɓe su daga ward amma domin damuwar keta ta kwamiti na shugabanni gaba ɗaya da lafiya da zumunci na jam'iyya an zarta cewa abin da an fi so shi ne shugabanni su fitar da shugabannin ward ta hanyar sulhu abin da ake ce da shi ne consensus maslaha ina ji shi ne magana a hausance an fi so a fitar da shugabanni ta hanyar maslaha
shine abinda aka fi so. Idan aka kasa samu wannan maslaha shine za a shiga muniya. Wato abinda Bature yake cewa tiso abinda aka fi so shine a tsakar shugabanni ta hanyar maslaha. In ka kasa abu a shiga zabe, amma ba ma fata cewa a kasa. Wannan sulhu nan maslaha nan su wane za su fitar da shi? Ba wai ni ko yaje ko wani senator nan ko mu da muke cewa nan za mu tashi nan mu zo mu ce wane a ba wane wacce ba wacce wacce ba wacce ba babu. Kowane ward, kowane ward a lalace tana da stakeholders, tana da shugabanni waɗanda in sun yi magana za a san za a saurare su. To su ne za su yi ƙoƙari su sasanta tsakanin ‘yan takara. In kira ‘yan takara ba su sasanta tsakanin su ba, abinda ya fi dacewa ma ‘yan takara su sasanta tsakanin su. Ko a ɗaki za su ba su a ce mutane huɗu ko huɗu da suke neman wacce ya ba a ce to ku je ku zauna ɗaki ku fitar da mutum ɗaya tsakanin. In wannan ɗin bai yi ba shi ne amfanin shugabanni kowane ward. Kuma wannan ba wai wani shugaba daga wani ward ya ta zalle ya je wancan ward ya je wancan ward ba, a'a an fi so shugabanni na wannan ward ɗin su haɗa kai tsakanin ɗan takara. Mun san akwai interest daban-daban a cikin jam'iyyar ɗin, akwai waɗanda suke nan, akwai kamar yadda kuka faɗa su waɗanda suka shigo, akwai waɗanda suka fita sun dawo. To abinda ake bukata wannan family ɗaya ne, APC gida ɗaya ne, tsintsiya maɗaurin ɗaya su zauna su sulhunta waɗanda za su yi musu shugabanci. Shi ne abinda ake so. So shi ne wannan tsarin abinda yake kasa. Banda haka akwai wasu tsare-tsare waɗanda suke da muhimmanci wanda ke taka sun fitar da shi. Na ɗaya kun kuntuna kwana ba a yi registration na membership, kuma wallahi sai dai ku gode wa Allah. Don mene ne Adamawa kaɗai tara da mutane waje 700,000 ko waɗanda suka shiga fati? Mene ne ma'anar wannan? A Adamawa da jamhuriyar nawa ake cin gwamna? Ɗari uku da wani abu. So za mu yi mu kafa gwamna guda biyu. Idan muka zauna lafiya muka mutunta juna muka fahimci cewa ba wani wanda zai kusa da APC in muka yi wa kanmu adalci, muka yi wa jam'iyyar adalci. To wannan rijista shi za a yi amfani da shi. Wannan slip wanda aka ba mutane shi ne zai zama kamar voters card wanda mutum zai in kenan ma ya kama akwai zaɓe zai yi na ƙara nanatawa. An fi so maslaha amma ya zama dole wanda ba mu fata haka ne ta yi sa. Na biyu duk wanda zai tsaya yana neman shugabancin dole ya kasance yana da duk wanda ba ya yi da registration yana mata lokaci ba ya kuriya. Don haka dole ne ko da maslaha za a yi ko zaɓe za a yi. So suma an ba su waiver. Na hudu national caretaker ita ce karshen authority a kan zaɓuɓɓuka. Duk inda aka samu damu national caretaker tana da ƴanci ta rus
shata duka bila kaya wannan wani a sake process sabbin kuma har yanzu a wajen appeal national ethical committee final authority a wajen appeal ina koyi oke a karshe dun sani cewa karfin kumin jami'ai yanzu shine matasa Allah so a tabbata cewa wanda yake shugabancin nan matasa matasa ne da gaske ba wai wanda yake shekara 50 shekara 60 ya zo ya fara da gaske matashi ba don haka ana so daga shekara 18 zuwa 35 su ne za su iya shiga ba yin leader ina matasa kuna nan ku sa haka ne don kada ku zama wani da wani farin ke ko ta yi da ya zai shekaru shi yana so ya yi cinta wanda ba na shi ba jama'a APC a takaice wannan shi ne bayanin wanda kuka zo da shi a karshe din ka so ba da shawara guda ɗaya damuwa da muka yi samu a Adamawa tun daga 2018-2019 har zuwa yanzu shine rarraba kai su ba kuma suke kawo rarraba kai din nan yawanci manyan ne ba talaka ne ko ba manyan suke kawo ba mu san cewa ba wanda yake cin zabe da faction duk wanda ya kuskure cewa zai iya kafa faction ya zo ya cin zabe da shi kuskure yake yi kuskure ne har yanzu mutum ya dage cewa sai ya kafa executive wallahi wannan kuskure ne shi ma faction ne don mene ne in ka kafa executive kai dan takara ko ko wanda yake buka tunanin takara kai ka shiga problem na kafa executive za ka zo ka tare cewa da dama cikin mutane za su fahimci cewa lallai ba ka yi shi ba tun ba dai koyi na ba lokacin primaries za su rufe farko su jira mutum don haka abin da muke bukata ba mun gani ko ta ina ko ni a Edo State daga abin da ya faru 2019 a wannan jihar da kuma abin da ya faru a Edo State a zaɓe da muke kwanan baya ina cikin kwamiti na suru a Edo State inda ɗan takararmu tare da former chairman sun tsaya da one shot din membership na executive da party tun sasu na executive daga jiha har ward ba su tare da su mun sasanta su amma girman kai ya zo ya kawo ba kawo haɗin kai ba shi ya samu kafale a Edo State na tabbata yanzu ne shekara biyu da wani abu da muka yi ba mu da gwamnati a Adamawa kowa yana iya ji wa kansa kowa yana nadama don haka yanzu abin da yake gaba mu don Allah don annabi mu taro kada wani ya shiga bambance bambance in kai ba ba ne ka taimaki jam'iyya shi ne kawai abin da zai zo abin da za su haka ba jam'iyya ta tsaya da karfe ta jami'a ta tsaya da karfinta muka zo muka yi primary sinamu muka yi primary sinamu duk wanda ya ci sai wani sai da wani iko na kashi zai hana shi samu wannan ba zai yi kin dima da don haka mu yi avoiding factionalization shugabane su yi avoiding rarraba kan jama'a mu taro akan jami'a na mu gina shi shi ne sako wanda muka yi da shi
shine duk abin da kuke yi shekara daya da watanni da waye yanzu a kiyaka shine kuma mun da muke fata wannan daga nan har wanda wannan sakon ya tafi a haka so da once come yana da hali ba wanda zai kusa da shi sa Adamawa so daga jama'a da gode muke shine sakon wannan nazo rubuta shi daga Abuja akan matakin kafa shugabanni a wurin. Na gode, Allah ya mana jagora.